Nduje, na ga sakonka, ka ban cin hanci. Da zan karba amma yanzu na fasa saboda ka makara. To abin alheri dai ba a makara. Haka ne? To me yasa ka kawo min cin hanci har gida? Ka san wannan dai ya sha bambanci da mutane suna kan laye ka dinga ba su naira 5 naira 10 domin su zabe ka. Okay, to ka san kuwa cewa gwamnatin jihar Maiduguri yana so ya tona muku asiri. Idan bai canja rawarsa ba, to ina ganin yana da matsala. To naji yanzu zabe na gaba idan ba kai ka ci zabe ba yaya za kai? Dan wani ya ci zabe ba ni ba. Allah ya kiyaye. Duba Allah, a ji tsoron Allah, a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. Kamar ya Allah ya kiyaye. Nufin ku za ku kuma yin magudin zabe a wannan shekara? Kwarai da gaske. Kun ji ko? Wallahi wa inna ilaihi raji'u. Okay, to ni dai yanzu an ce za ka bani cin hanci domin in daina faɗar gaskiya. To ba na so saboda ka makara. Ko kuwa ana makara abin alheri? Abin alheri ba a makara. Okay, to naji zan karba amma sai na yi tambaya. Da so kin ji abin da Ganduje yace, in yadda kuwa? Karka yadda, karka amince. Amarya, kan in yadda. Ya ce in ban karba ba zai kama ni. Ya kika gani? To billahi allazi la ilaha illa huwa, karka yadda. Ka zama kai ma jarumi. Duk wanda ya taba ka taba shi. Ganduje, wai shin ya za kai da makiyanka? Ai ka san tuntuni nake cewa ni tawakkaltu ala Allah. Okay, ka gama da makiyanka kenan. To ƴan boko haram kuma fa? Ina ganin kamar an yi maganin su domin jami'an tsaro yanzu za su tsaya aiki sosai. Mr. President, ka ji abin da Ganduje yace, wai yayi maganin ƴan boko haram. Ah.